gidan ciwa zaune ya matasa zabi ne wanga zancen yanci ne da kuwa kan yakin zabe dole zai yi muku zobe wai shi ma je gobe matukan aiki wa ruwan shan famfo ba ilimi ba ma dama lafiyar ba duba ba Shi ma zaune barkan ku da. daga tsayin dogo kaga yanzu wada zai koma yau mu mi ko 20 ka ce da mu ta zama goma Assalamu alaikum. Shi ma zaune barkan ku da. Lafiya lau. daga tsayin dogo kaga yanzu wada Ba sai nake muku ba. Hajjo ni gala. An wace ma. Da aka yi da mana. Da aka yi da. Wai ci ma. faɗa mu abin da cin mutunci mana don uwarsa wannan sai mu zaba kuma ake da wallahi ina da magana wallahi ni fa mahaukaci ne